ku danna mana subscribe a channel mai suna Dan Wasa Comedian. Akwai nishadi awala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ala mai gira maganin zawo ne ka. Subhanallah. Maganin zawo ne. Awo mai kari da ala. Kamar wani iri. Mutum za ka bani naira 30 na gana. Ya mallan nan naira 30 na. Na naira 30 na wallahi jihadi na zamu. Wanga malla ya tsada amina na kabba wanga abu. Wallahi mallan abubuwan nan na. Ku ka lalata kasar wallahi. Ka san yanzu sallah ta. Kai Dan wasa ya harkokin daidai wallahi dan wasa dai barka kara sallah an sa mi za a yi kai ka shiga ka samu min da Allah mina na nama kun yi yan karo Allah ka shiga ka samu min to ni nama ma da su sai na gane makwata wallahi babu abin da an kai yau gida to ya dai mu tahi akwai yo a samu nama a'a ta kware ta za ta kare a mu te ka ware rakiya ta inda yaya mu je Allah tura yana muka da alhaji ya aiki Allah Batullahi batullahi nan da an kai Allah a dukkan nama akwai nama wala amma a bari sai na dawo ana jira akwai nama kasa a bari sai na dawo ba shi ne da ba shi ke balle da a wallahi sai ka tare ita da kana mana manci wurin ka ga yaya wai a zan gane dai Fatima ke san wani abu? Kai. Wallahi baki san yadda nika son kina ba dai shi. Wanda abokina nake tambaye shi. ni shahidi ne ke tambaye Wallahi ɗan kwana nake sai dole kiran Fatima, Fatima. kai dalla saurara Shi gashi nan. Ke san wani abu? Ke ga kawon nan na kawo gidanku ga sallar ga. To ina ma da mun yi aure. Gaskiya, ai na ga ina motar ka. Wallahi mota ta feshe ta. mota ta tunda mun ka kai Rasha. raza ya aiki ciki man salamu alaikum Ya an kai mi kawo ku nan. kai ka shiga YouTube Kai. Akai mutane ne wayo kaji. kai ka shiga YouTube ni ban da kai Ka da hala shan abubuwan. ni so ya to yana waya rahada an ci yara sun lafta kashi ya ma ce ga maganin zawo in kawo limotin mutum na zawo na ka labta kashi kuma bakin masai ma ka yi shi wallahi Ku danna mana subscribe a channel mai suna Dan Wasa Comedian. Akwai nishadi awala.